yanzu dan mai hafa nan zaka sai tsada ba mai hafa wai komai ma yanzu tsada yake kai ni fa ka komai da ni fa yanzu kani na fa aure zai yi kani na ne zai aure bana amma wallahi saboda tsabar tsadar kaya gaba ɗaya kayan lebin ma yanzu na rasa yadda za yanzu ya fayi kake ne to ya zan yi to abubuwan ne suka tsada komai dai yanzu dai komai yanzu ya yi tsada ba ku san da ake samun sauki bane kuke tawon labarin tsada komai ba ya abin to ga ka akwai wani sauki a yanzu akwai wani gurin sauki ne ko ina ka je ba ga gurin sauki can wannan a garin na ta'ala shagon Bala Bananza ka ta fara shago ya bude komai rahusa mai sauki a cikin farahi kankani a nan a na ta'ala nan cikin garin na ta'ala yamma da masallacin juma'a na yan izala bayan ma'auna hatsi ga shirin ka ta fara shago ya bude shi wanda ake cewa an huta zuwa Kano kada Allah Bala Bananza shikenan a na ta'ala kace nan fa to ai yanzu ban ga ta zama ba ban ga ta zama ba yanzu dole yanzu da zan haɗa wa kani na kayan lefe Bala Bananza mu huta zuwa Kano nan fa Bala Bananza mu huta zuwa Kano yo kani na kayan lefansa za su zo Bala Bananza mu huta zuwa Kano na ta'ala ko nan dai lalle a yi biki Salamu alaikum da Allah malamin ne shagon Bala Bananza kantin sauki to za a haɗa man kayan lefe da Allah nawa na haɗa kayan lefe 25,000 amma fa shagonan naka ba karamin kantin sauki bane to ni na ji wasu shagonan an ce ni in za ka haɗa kayan lefe 100,000 amma kai yanzu nan 25,000 kai gaskiya za mu nade muna hararar ku kuma ya ba wannan sabulun fa da kilin din can ai ko bari in tafi gida ko buhun masarati wallahi sai na dawo shagon Bala Bananza Bala Bananza Allah ya raba ku da makiya Allah ya sa wa gama lafiya wannan shago na ku Allah ya kara muku albarka Allah ya kara muku daukaka yawa na gode bari in je maran dawo kuma ku sani ba zan tura kuna cewa lafiya lafiya me faru dan uwa na gode ma daga shagon Bala Bananza nake gaya ma kaya kala kai mata ne suke layi daga wannan he wannan kai jama'a daga cikin gari tudun wada kwana rawun falgore kauyuka da dama wallahi shagon nan tafi nan jama'a layi shaguna na je shaguna har biyu na je wani shago aka ce da ni yana hada 200,000 wani shago da aka ce 150 ina zuwa shagon Bala Bananza ita da ni 25,000 Bala Bananza wannan yago gaskiya ne ina jin dadin sa kuma ba abin da zamu ci a yar nan idan mun guda ko mun kai masa addu'a yawa wanda Allah ya raba da harin makiya yawa